So let's go again and mai magana tafi da still. Let us talk about hasada side. Saboda Soja Boy ya yi maganan Adamu Zango yana da hasada. So bari mu ɗauki magana da kuma hujjojin da ya bayar mu ɗaura akan mizani mu tabbatar da Adamu Zango yana da hasada ko bai da hasada. Dalilin da ya sa Soja Boy ya ce Adamu Zango yana da hasada saboda ya sayi mota ne ko menene ko ya kai mai ziyara ne ya ji ya nuna mai ya ce Allah kenan, Allah haka yake abin shi. Mu da muka ɗauki shekara da shekaru a cikin sana'ar, Allah bai azurta mu da irin waɗannan ba, kuma waɗanda suka fito daga gidan soja Allah ya azurta su da abin da mu bai azurta mu da shi tsawon lokaci ba. Abin da Soja Boy ya faɗa kenan da ya kai ma Adamu Zango mota a matsayin ya sayi sabuwar mota, sai Adamu Zango ya faɗa mishi wannan magana. Wannan shine kwakwaran dalilin da Soja Boy ya ce Adamu Zango yana da hasada, saboda hasada sama ya kasa rufe ta sai da ya fito ya bayyana ta a fili. So ni ina ganin idan za mu ɗauki gundarin kalmar hasada mu ɗaura ta akan mizani, mai hasada ba zai zo ya faɗi abu a gabanka ba in yana maka hasada. Iya tunani na da kushe da gulma da munafunci da hasada kamar yadda ka faɗa, duk wanda yake yi maka su ba zai yi su a gaban idanka ba. In fact in ma ya yi ba zai so ka sani ba, saboda ya san ba alkhairi ya shuka ba. Amma duka waɗannan abubuwan Adamu Zango magana da ka ce ya yi a gabanka fa ya yi, kuma ba wani ya faɗa ma ba, kai ya faɗa maka, which is mean babu hasada a tattare da shi kwata-kwata. Idan da hasada a tattare da shi, sai bayan ka tafi zai tara yaran shi ya faɗa musu, ko kuma wani daga cikin yaran shi, ko kuma ya dinga jin hakan a ran shi. Duk mai maka hasada sai dai ka ga wata alama a tattare da shi na hasadan ta bayyana, amma ba ya fito ga ka gashi ya faɗa maka ba. Idan ya zama ya fito ga ka gashi ya faɗa maka irin wannan magana, which is that is mean ba hasada kenan. Babu hasada a tattare da shi kwata-kwata, saboda kai ya tunkara ya faɗa ma. Sannan maganar da Adamu ya faɗa ba fa Adamu bane ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Saboda shi Soja Boy duk wani abin da ake danganta shi da addini baya tarayya da waɗannan abubuwan, shi yasa Soja Boy ba zai gane wannan faɗar Allah ba ce. Amma Allah ne ya ce shi yake azurta wanda yake so a lokacin da yake so kuma a wurin da yake so. Kuma maganar da Adamu Zango ya faɗa kenan, ya ce Allah kenan, haka Soja Boy ya ce Allah kenan, mu da muka daɗe muna yi bai ba mu ba, wanda suka shigo daga baya suka fito daga gidan soja ya ba su. Abinda Adamu Zango ya faɗa kenan. Soja Boy ya ce hassada ce. To ku gaya ma Soja Boy wannan ba faɗar Adamu ba ce, Adamu Zango ya jaddada maganar Allah ce. Allah shi ne ya ce shi yake azurta wanda yake so a lokacin da yake so kuma a wajen da yake so. Sannan in muka ɗan yi forwardin zuwa gaba, ban san me yasa Soja Boy yake duk duniya idan Soja Boy zai yi maka reply ko kuma zai kirkira bidiyo a kanka, sai kaga ya yi maka fariya da kuɗi. Sai ya maka fariya da kuɗi, baya fariya da mutuntaka, baya fariya da ɗan adantaka, baya fariya da zamantakewa, adalci, waye, duk waɗannan abubuwan Soja Boy baya fariya da su. Ban sani ba ko dan bashi da su ne. Mutuntaka, ɗan adantaka, zaman lafiya, mene, duk waɗannan abubuwan ba na jin Soja Boy in yana mutum reply yana amfani da su. Yiwuwa take kila ko dan ba shi da su ne, ban ce bai da su ba, kila tunani ne, ba lallai tunani na ya zama gaskiya ba. To yiwuwa take kila ko dan ba shi da su ne, shi yasa baya fariya da su. Amma tun da yana da ɗan rufin asirin shi, zai yi fariya da yana da rufin asiri. So money is nothing. Kuɗi ba komai bane idan ka danganta shi da mu'amala, saboda kuɗi suna ƙarewa su ban mu'amala, kuɗi suna ƙarewa su ban ɗan adam. Ba abun fariya bane, kwata-kwata ba abun fariya bane. Baka isa ka ce Adamu Zango talaka bane. Adamu Zango yana da kuɗi, tun kafin ka kama kuɗi Adamu Zango ya kama kuɗi, kuma har yanzu yana cikin rufin asiri har gobe, kuma har ya mutu in Allah ya so ya yarda. Sannan Soja Boy duk kuɗin da kake tinkawo kana da shi, ba fourth industry bane ta baka kuɗi, ba fim bane ta baka kuɗi. Kuma a 'yan fim nan akwai wanda sun ninka ka so miliyan, baka da ko sisi akan su wallahi. Idan da a ce fim, harkar fim ita ce ta baka kuɗi, da baka gudu ka batta ba. Amma ka gudu ka bar industry saboda ka san babu abincinka a ciki. Ka yi fim ɗaya, ka yi fim biyu, ka yi fim uku,
fim ne wanda daga kai sai 'yan ofis ɗinka sai 'yan zagaye da kai za ku zauna ku kalli kayanku, sai 'yan tsirari can da haka. Babu wani fim naka guda ɗaya da ya blow duniya ta sani, da ka gane cewar baka da abinci da a fim sai ka koma gefe ka fara against ɗin 'yan fim ɗin. Wannan shine gaskiyar magana. Amma Soja Boy, kuɗin da kake tinkawo kana da su ba fim bane ya baka. Kenan in ba fim bane ya baka, ba za ka fito kana ma 'yan fim tinkawo kana da kuɗi fiye da. Sannan Soja Boy ya ce Chris Brown ya kafe shi ne ko ya yi magana akan shi ne ko menene? Ya dai yi wani abu akan shi, amma bai yi akan Adamu ba. A iya tunanin Soja Boy, saboda ya fi Adamu zama star, shi yasa Chris Brown ya yi maganantu akan shi. So in ba ku sani ba, in gaya muku dalilin da ya sa Chris Brown ya kafe Soja Boy. Saboda Soja Boy ya saki al'adarsa kuma ya saki addinin shi, ya ɗauki irin na Chris Brown. Shi yasa Chris Brown ya magantu akan Soja Boy. Shi kuma Adamu Zango bai saki al'adar shi ba, sannan bai saki addinin shi ba. Babu ta yanda za a yi Chris Brown ya kafe shi, ko kuma babu yanda za a yi Chris Brown ya yi magana akan shi. Saboda mutum ne wanda yake cike da addini, yake cike da al'ada tashi ta malam Bahaushe. Su kuma ba sa mu'amala da irin waɗannan mutanen. Kai kuma Soja Boy da irin su kake mu'amalantuwa, suna ture ka, suna yakice ka, suna janye ka daga jikinsu, kana ƙara kai jikinsu. Shi yasa dole su kafe ka, saboda ka saki addininka, ka saki al'adarka. Ba wai ɗaukakar ka ita ce ta sa suka kafe ka ba. Sannan idan muka ɗanyi forwardin baya maganan hasada, kai da kanka Soja Boy ka yarda cewar Adamu Zango rockstar ne. A iya tunani na, mai hasada baya taɓa ganin ci gaba a rayuwar shi. Ka yarda cewar Adamu Zango yana ganin ci gaba fiye da tunani. Ci gaban ya sa ka kira shi da wannan sunan rockstar. Kuma ba ƙarya ba ne, duniya ta shaida Adamu Zango rockstar ne. Amma mai hasada ba zai taɓa ganin wannan a gaban shi ba. Wanda zai iya ɗaukan wannan award ɗin na matsayin rockstar, sai wanda yake zaune lafiya da mutane, sai wanda addu'ar iyaye take amfani a tattare da shi, sai wanda addu'ar masoyansa take amfani a kan shi, sai kuma wanda Allah ya yarda da shi. Kenan duk Adamu Zango ya yarda da waɗannan abubuwan, kuma Allah ya yarda da shi. Shi yasa kai kanka kai da cewar Adamu Zango rockstar ne. Idan ɗaukaka ita ce ta sa Chris Brown ya kafe ka, me yasa kai baka zama rockstar ba? Baka kira kanka rockstar ba saboda ka san baka kai ba. Adamu Zangon da Chris Brown bai kafe shi ba, ka kira shi da rockstar, kuma ka ce shine mai hasada. Soja Boy, alpha ya ne? Kar ya zama wancan maganganun da kake faɗa akan Adamu haka to za su yi returning su dawo kanka, saboda hujjoji ne suke bayyana haka. Duk waɗannan maganganun ba muna yin su bane randomly, muna kawo hujjoji ne wanda su kansu 'yan comment section za su yi mana alƙalanci, su tabbatar da gaskiyar abu tsakanin mu da kai. Gaskiyar kawai ake son fitarwa, ba maganan wane da wane, ya yaron wane, mai gidan wane, a fans ɗin wane, no. Kawai maganganun ake ɗaukowa, ɗaura su akan mizani a tabbatar da gaskiyar. In dai har Adamu Zango rockstar ne, to mai hasada ba zai taɓa ɗaukar wannan matsayin ba, kuma kayar da rockstar ne. Zama lafiya da mutane da kuma taimakon mutane su kai ga gaci, shi ya kai shi wannan matsayin. Kai da baka samu wannan matsayin ba, kenan kai akwai hasada a tattare da kai, baka zaune lafiya da mutanenka, Allah bai yarda da kai ba. Duk mu binciko waɗannan abubuwan, mu yi ma junan mu adalci, mu faɗa ma kanmu gaskiya.